nan gidan nake so na yake ka in ka je sama wajen ka san madaki isa ko to kana shaka ce masa Allah ya zo dushe na gidan su sai baka shi ya sauka dan ka dawo sai ka dawo ni sauri ka je ka dawo hello yes hello wallahi bana canja wuri bana jin ka sosai ba sabi sana haka yana zuwa ko to shi ke dauko ka wuce ai babu kwali ba kwali eh mana baka zo ka dauko nan ba kuwa a ban dauka ba to yanzu a nan gurin dala baka ga wani kwali a nan gurin batun dazu a nan na ajiye mana minti bi ba ai da kai farko nan labi zuwa karshe idan ka ajiye abuwar wajen nan 1 minute yayi yawa kaga ba za ka shi fa mutane akwai suna da matsala mutane ba gaskiya zuwa ka san me kuwa bom ne ba a cikin ko macen na kiran yan sanda ba su dauka a ciki See me see wahala. So we better than bad. Out of Ghana.